An kama G-Fresh da Babiyana a hotel suna alfasha. Bana ya yi kace-kace da Sadiq Sani kan taɓa Tinubu. Ana da cece-kuce bayan da wani faifan bidiyo ya bulla inda aka ga Babiyana da kuma Jikano Style Material sun je hotel ɗin restaurant cin abinci domin su shagali. Amma sai dai kuma abubuwan da suka faru a wannan gun bai dace ba, ganin yadda Babiyana da G-Fresh suka ta aikata alfasha a gun na wasu maganganu da suke ta bayyana wanda kwata-kwata bai dace ga musulmai su yi irin wannan rashin hankali ba. Lalle G-Fresh shi za a fi bawa laifi domin ko muryarsa ne ake ji inda yake faɗan waɗannan kalmomi da basu dace ba. Ita kuma Babiyana da shike ita an mata raɗe-raɗi da cewa G-Fresh ɗin wani abu ne a TikTok ɗin ta biye masa kamar wata tinkiya, inda ta ci gaba da rairaye shi kuma yana daɗa gwada ta, wanda haka ne bai ɓata wa mutane rai suka yi alaure da wannan abu. To masu sauraro ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin irin abubuwan da suka faru sai ku gani idan ku. Wato yau na gayyaci Queen of Update, wato zaman cin abinci, wato Babiyana. Hayya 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 ku tamaddurin wannan kai ya sa tuwon semo kai 360 nonuwa zundum malam, baya tula malam, kai magana ake ta tuwon laushi. Mana nace ki zaba abin da ke so ki ci, kai zan tuntsire hayya shugaban soki burutsu. Nace ko me kike so a kawo miki, ni ba kun san duk mace in ta zo gaba na ta tsaya ba kun ga doguwa ce Babiyana, amma wata dan zama saboda ni giant nigga ne, nigga me ka fada. Mana magana ake ta dogo, mana son kowa kin wacce ta rasa, wato angon Maryam. Na tace akwai gulma mu sha mana, nace to a fara kawo Chapman fara tabawa tukunna, kafin hayyan su karasu. Nace mata classic babe ce ke, nan kuma tun mun gama cin abinci ne, mana yau ita ta zama driver na, mana the queen herself, very beautiful wallahi, ba ma kai camera ma ba ta mata justice kwata wallahi tallahi. Nan ta kawo ni har kofar gida, nace mata bye bye, tace bye bye, nace godiya nake, ni na kai ki restaurant kuma ni ne da godiya miki. Kina ji? Kin san gidan karuwai? Gidan karuwai da ke sabon gari a garin Kano. To da in shirya da wannan matar. Wannan a tsawari ina ƙara gaya miki ne fa, da in shirya da wannan matar, wannan koma gidan karuwai da zama. In ke yi wa karuwai ma wanki. Ina ganin kamar zai fi mini mutunci. Wallahi dan itori wallahi da dai shirya da wannan matar, abinda matar nan ta kware a kansa irin sharri kayan kwalba. Ba wai ke kin san ni na kaunace ta, na kuma so mi abin arziki da ita sosai. To wannan Maryam ta bige ta, kin gane, ta riga ta bige saboda ita Maryam zuciyarta kin gane na da yawa. To ita kuma wancan matar na rasa a ina ta koyo wannan sharrin, kin gane, like kin ga akwai dai wani abu wanda kawai dai ba ruwa na, kin gane, amma duk wanda ya sake sharrin ta ya hau kansa, na rantsi da Allah ya kaɗi saboda wannan mu boy dan in media ne, ina gaya miki tawa mutane irin waɗannan abubuwan ba wai kaunanta ne ba a yi ba fa, kin gane, da kaunanta zaka zo gashi kuma za ta yi sauri, za ta shiga jikinka da farko, za ta nuna maka duk wanda ka je wani magana akan ta mai kyau ma bai zauna da ita da kyau ba. Kun san me nake nufi da zama da kyau? Dan akwai lokacin da ina gaya miki aka yi banin din account ɗinta, in ni mugun mutum ne a lokacin, ta ba wani yaro a dan can Kabuga ya dawo mata da account din nan, ta ba shi 50,000 ma, wallahi ya kasa dawo da account din nan nata. Wannan ba wani magana ba wani dadewa kai fa, wallahi to tana mun kuka, ita to ta mun kuka, sannan na ce mata a kwantar da hankalinki kaza na fake din da irin kin ga na lallaba ta, da na lallaba ta sai na karba account din, sai na tura shi Singapore. Waɗancan mutanen nawa masu hawa live, wancan members din office din TikTok, so ni account barin gaya muku, in dai na TikTok account aka yi banin din shi na tura, in dai ba wai kisan, in dai ba wani mugun jini ka fidda page ɗinka ba, wallahi an dawo ma da account ɗinka. Wallahi haka na yi magana, wallahi kafin 24 hours TikTok suka dawo mata da wannan account ɗin nata. Da me take gadara ba da account ɗin TikTok ɗin ba? To duk mutanen da take yi wa sharri, wannan sharrin shine ni ma ya taron min duk yawan haƙuri na, kin gane. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine bana ya kace da Sadiq Sani kan taɓa Tinubu.
Bana dai ya saki wani faifan bidiyo mai zafi inda ya ce lallai Sadiq Sani ba dan Allah ya yi wannan abu ba. Dama tun kafin Bana irin su Aminu Jeta da sauran 'yan TikTok sun bayyana ra'ayinsu inda suka ce lallai fa ƙarya ne Sadiq Sani yake yi. Ya yi haka ne domin ya jawo ra'ayin mutane sannan sai talata ɗan takarar shi. Lallai wannan abu sai dai mu ce Allah ya kyauta. To amma akwai wasu abubuwa da Bana ya magana a kai bai kamata mutane su share ba. Gani yadda Bana ɗin ya bayyana wasu maganganu masu ma'ana. Kan a shekarun baya fa Sadiq Sani yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tallata wannan gwamnati da ta zo ta addabi mutane. To amma kuma a halin yanzu an ga ya canja sheka. Me ya faru? To ma sauraro ga dai faifan bidiyon ku gane wa idan ku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe. Gali kashe al'ummar arewa gashi Bauchi ta dauka, sauran jihohin arewa da ake zaman lafiya duka ya dauka. Wannan azzalumar gwamnati ta Tinubu ba sa kaunar mu, ba sa kaunar al'ummar arewa. Saboda haka kada mu yi kuskuren sake zaben wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Idan kunne ya ji idan muka sake kuskuren sake zaben wannan azzalumar gwamnatin to sai abin da muka gani kama daga tax da kuma kashe-kashe shin da me arewa take gadara da noma. Yanzu haka ba mu isa mu je cikin gonakinmu mu yi noma ba. Saboda haka mu kiyaye, mu tabbatar mun tanadi katinmu na zaɓe domin kayar da wannan azzalumar gwamnati. Ye ni ma na tafa ma kamar yadda al'ummar da suke gurin suka tafa ma, amma sai dai matsala ce kwaya ɗaya. Na so a ce wani jarumi ne ba kai ba, wani jarumi wanda ba a hada da shi an zalunce mu a lokacin Buhari, da wani jarumi ne wanda baya tare da Yahaya Bello, baya tare da su Abdul Ahmad, tunda ai kai ne vice, Abdul Ahmad shine chairman, kai ne vice na Abdul Ahmad. Da ku aka yi tafiyar Yahaya Bello, da ku aka hada duk wani abu da aka yi wa al'umma a gwamnatance mara kyau a lokacin Buhari, ai da ku aka yi. Ko kuma kai dan APC ne, sannan ka ci kudin APC ita ta ma komai. Yau a baya kana tare da Yahaya Bello, kowa ya sani, duniya ta sani, kungiyar ku ta YBN. Kai ba a taba yin kungiya a Kannywood wanda suka mori siyasa irin YBN ba. Kai ne na biyu a YBN, ka ci kudin YBN, ka yi arzikin da baka taba tunani za ka yi a duniya ba a YBN. Kuma YBN din nan Yahaya Bello ne. Yahaya Bello jam'iyyar APC yake. Yau ka zauna ka yi nazari, kaga tafiya ta canza, ko ba a yi da ku, sai ka fito da wannan salo. To amma ina mai tabbatar ma da cewa ina so ka sani, mai hankali ne kadai zai fahimci abin da nake magana. Na rantse da Allah mutane yanzu sun waye, mutane sun yi hankali. Al'umma sun san wanda yake, talakawa sun san wanda yake kaunar su tsakani da Allah, kuma sun san waɗanda suke suke rabewa da talakawa don su cimma wasu burukansu. Wallahi tallahi Sadiq Sani Sadiq, da ana tafiyar siyasa a yanzu da kai, na rantse da Allah ba za ka fito kai wannan bidiyo ba. Wallahi na ce ma. So saboda haka mu mun sani, ba za mu ga laifinka ba, tafiya ce ake yi babu kai a ciki, shi yasa ka ɗauko wannan layi. Yes, amma kuma ina mai baka shawara, kaga wannan cin zarafi da cin mutuncin da ka fito kai wa shugaban ƙasa Tinubu, da ka ce mulkin zalunci, mulkin kaza da kaza, wallahi tallahi, wallahi yau idan ba Tinubu ba, mabiyan Tinubu yau suka sa aka kama ka, kuma yanzu sai su Ali Nuhu su fito su ce a wannan namu ne, a sake shi, ko a fara roƙon mutane ana bin manyan 'yan siyasa. Wannan abin da kai, wannan kalamai, wannan zage-zage da kai ta fuskar addini ba daidai ba ne. Abin da yasa na ce ta fuskar addini ba daidai ba ne, gwamnatin baya babu wani zalunci, babu wani cin zarafi, babu wani rashin tsaro wanda a yanzu muke ciki wanda ba a yi shi a gwamnatin baya ba. Wallahi babu wani sabon abu da ake yi a yanzu wanda ba a yi shi a lokacin Buhari ba. Amma a lokacin, tunda kuna tsakiyar cin kuɗi, ba za ka iya fitowa ka ce ba daidai bane ba, sai yanzu ne da ake yi babu ku shine kake iya fitowa.
fine. Yanzu waɗanda suke tare da Tinubu suka fito suka ce ka ci zarafin ubansu ko ka ci zarafinsu, suka kama ka suka ce za su ɗaure ka ko suka ɗaure ka, sai kuma labari ka canza ya zama wani abu daban. So Sadiq Sani Sadiq, wannan layi da ka ɗauko ba layi ne mai ɓullewa ba. Mu mun yadda cewa lalle ana yin abubuwa da yawa wanda ba daidai ba, mun sani. To amma babu wani abu da ake yi a yanzu wanda ba a yin shi a lokacin Buhari, a lokacin da kuke tsakiyar cin kuɗinku. Ai kallon ku muke yi a lokacin, ko shinkafa kuke rabawa, ga ofis ɗinku ga ofis ɗinmu, muna tsaye a gurin su Husainin da ku, ai kallon ku muke yi. Kuna raba duk abin da kuke bukata, idan mashina ne, idan motoci ne, kuna rabawa waɗanda kuke bukata, kuma muna kallon ku. Ba ma fitowa mu kalubalance ku, ba ma fitowa mu zage ku, amma duka a masana'anta ɗaya muke, duka muna kare hudun. Ko a gaban ido na naga kun rufe Abdul Ahmad ya rufe Iliya Kantiri da azumi, naga Abdul Ahmad ya rufe shi da duka, amma ban sani ba ko Abdul Ahmad ne da ke shi ko yaran Abdul Ahmad.